shamaki ta jallin Allah ko ina da kayan bulla kan sakan gwani ka bulla mai cikarisa da kamala annabi rayuwa ta ƙara sai ta tabu hanyar Allah annabi zuciya ta asa ta narke cikin wadatar Allah annabi lokaci na sa ya kare cikin shanin Allah a sanya zuciya ta daina kallon wani kawai sai Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah ya Allah ya annabina ya annabina ya annabina ya annabi karbu karba da kulawa sana hallara na yi wucewa karafan kwarewa iyawa na yi condition na yi ginawa sani can cikin masu yarda fita ni cikin masu tsada a ce da kauni kowa ya shaida sunan muna a ballon takarda mai tsayi ya kere su wada makawo a ce ya rike sanda magana yawa sai su suda shukar da an kayo ta yi huda wasu ba su gane nufi ba ba mu furta ba ma kure ba amma ka san da san me kake ba ai duniyar gaba lahira yaushe ne gaman mu masoyi ko da yaushe kuka nake yi tutar mu mun daga kai muke yi yara din da kai babu layi Rabbiyo salati ganawa da makurar masu cewa na Madina zabun kanawa ina gwanin ka ni kallinawa na zo gidan zan tsuguna wata ran da kwalla idona sallama irin so da kauna ya faɗi waki ce zo na zauna Imam Hassan ya ce ga masoyi Imam Husaini naci nake yi sai na ba ta ce to fa yayi zo ƙarasa gurin masoyi mai wa'yansu manyan sahabbai su ne masu kaifin takufai suna da wasu manyan dawakai suke sa uwa ta rike shi Abubakar ga kulawa in na ce shi ba mai tacewa Usman da Umar tunawa na yau da Haidara babanawa Shehu ni muridin ku ne ni kafakuri abokin tunani tafiyar ku ni ta ishe ni gausi a hallarara ka zuba Kulaye inda kai ba gazawa mai sharifiya abbanawa iya ta so anan dai bugewa abban abul da kai nai sakewa Assalamu alamun hamina wanda rabbana ya fi kauna ni fa kai kadai ne nufina annabi shafa kai na zubun zuwa fitowar masoyi mai sa ya hana Allah buwayi afallahu gadi yake yi wa farin jaka da maso a can na ji shi yaƙi yake yi Umar mai taban ba take yi ya dullahi ta sani shayi har fito na fito ba yake tafiyar sama titira ce shi ya kira kututturen itace da ya zo a ƙaulin da zance annabi ya fi ƙarfin fatanci wallahi idan na gan shi kuka ya sani sai na ji wata giya ta buga na san sa har laima ta sani na kasa gane ma inda za ayyo annabin mu kai annabi ne
san ka dole kuma ka'ida ne, ko layira ana me ake ne, ko kudura tana shawara ne. Ya Ahmadu karshen kurewa, kowa ya je da kai yayi kaiwa, kowa rike ka zai wata yawa, tudu akwai wuyar gangare. Arzikin ka kowa yake ci, lahani ka zammin makoci, ko da yaushe in na buƙaci in ganka farke ko da barci yana. Fatima ina ƙara san ki, wallahi umma ban da irin kin fi Maryama kin fi Bilki, bana da wata gwana ma magaki. Haidara a ce mun masoyi, an su wasu sun tafi bulayi, ni yaban ku kullum nake yi, yaushe za ni fadar masoyi. Annabi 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 ya annabi ya annabi ya annabi ya annabi na annabi ya annabi.